Tsohon Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu ya ce har yanzu yana nan akan bakansa na kan maganar mayar da wasu ɓangarori na Babban Bankin Najeriya (CBN) zuwa Jihar Lagos. A biyo mu a cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar mu ta ARA Digital. Tsohon Sarkin Kano Sanusi Lamiɗo Sanusi, wanda a baya shi ma gwamnan Babban Bankin Najeriya ne na CBN, ya sha bamban da wasu 'yan Arewa da kuma 'yan majalisun Najeriya da suke wakiltar Arewa kan maganar mayar da wani ɓangare na Babban Bankin Najeriya (CBN) zuwa Jihar Lagos, inda ya bayyana cewa yin hakan abu ne mai kyau da zai kawo ci gaba a tattalin arzikin Najeriya. To sai dai a jiya da yawa daga cikin 'yan majalisun Najeriya suka sha kai suka a majalisa, inda suke bayanin cewa yin hakan ba daidai ba ne, ya kamata a bar wannan tsage a Abuja. Haka zalika an ci gaba da raɗe-raɗi 'yan Arewa suna ta yin raddi ga tsohon sarkin na Kano kan cewa ya bayyana yana da ra'ayi akan a mai da Babban Bankin Najeriya. Wannan dalili ya sanya tsohon sarkin na Kano ya yi bayanin cewa ba fa yana nufin a mayar da Babban Bankin Najeriya (CBN) gaba ɗaya Jihar Lagos ba ne, amma yana nan akan bakansa na maganar a mai da wani sashe na Babban Bankin na Najeriya, domin ko yana da faɗi. Ya kuma ƙara da cewa tattaunawarsa da manema labarai da a ce ya yi tsawon kwana a matsayinsa na gwamnan Babban Bankin Najeriya, shi da kansa zai mai da wani ɓangare daga ciki. Haka zalika ya ƙara da cewa ya kamata gwamnati ta yi abin da ya dace, kar ta yi la'akari da abin da mutane suke ta faɗa. Wataƙila wasu daga cikin mutanen da suke sukan al'amarin ba sa son ya zamanto sun bar Abuja ne saboda wasu abubuwa da suke yi a can. Hakan dai ya jawo cece-kuce ga al'ummar Najeriya, inda suke ganin cewar kamar shi tsohon sarkin na Kano baya kishin wato yankin Arewa ne. To amma dai shi tsohon gwamnan bankin, wato Alhaji Sanusi Lamiɗo Sanusi, wanda tsohon sarki ne na Kano, ya yi bayanin cewa yin hakan zai kawo ci gaba a Najeriya, domin kuwa CBN tana da faɗi, kuma hakan zai ba da dama ga mataimakan gwamnonin Babban Bankin na Najeriya su yi aiki yadda ya kamata. Haka zalika ofishin na can Lagos ɗin ya fi na Abuja girma. Ya dai faɗi hujjoji da dama wanda za mu kawo muku su a cikin shirye-shiryenmu na gaba. To a biyo mu a cikin shirye-shiryenmu na gaba na tashar ARA Digital domin kawo muku sababbin labarai da dumi-duminsu wanda babu waiwai a cikinsu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.